dan kai ba ya annabi ba dan kai ba ba dan kai ba ba dan kai ba ya annabi ba dan kai ba ba dan kai ba ba dan kai ba ya annabi ba dan kai ba ba dan kai ba ba dan kai ba da ban mu san dukan komai ba ba dan kai ba farko sunanka Allahu makagin bayi ba dan kai ba wanne ya dauke nauyin da ya mai nauyi ba dan kai ba haskan baitoci zan yi wa mayi ba dan kai ba Allah haskan baitoci zan yi wa mayi ba dan kai ba Allah ya salati Allahu ka kara aminci ba dan kai ba san farko karshen kowa makadici ba dan kai ba alaye ashabu cika ta karamci ba dan kai ba har da waliyan Allah ta suka ta aminci ba dan kai ba shakin jani in yasga wasu zamani ba dan kai ba hasken hanyar sado har dan adnani ba dan kai ba hasken mai da hanya ta sanin rabbani ba dan kai ba hasken Allah in yasga wasu zamani ba dan kai ba yaruna a rashid shiriyar rabbani ba dan kai ba wanda ya fara a cikin gausu zamani ba dan kai ba wanda ya kare a cikin gausu zamani ba dan kai ba shagin da yawa a rashid uwan mukusani ba dan kai ba ba dan kai ba da Allah bai kowa ba ba dan kai ba ba dan kai ba da Allah bai komai ba ba dan kai ba ba dan kai ba da Allah bai farko ba ba dan kai ba ba dan kai ba da Allah bai karshe ba ba dan kai ba bai san mai ba ta daya zuwa ta bakwai ba ba dan kai ba bai kasai ba ta daya zuwa ta bakwai ba ba dan kai ba ba dan kai ba da Allah bai yi gabas ba ba dan kai ba bai yamma ba kudu arewa duka kudu ba ba dan kai ba ba dan kai ba da Allah bai zafi ba ba dan kai ba ba dan kai ba da Allah bai sanyi ba ba dan kai ba da ba rani da muna ba aika ka ba ba dan kai ba da ba iska da za mu shaki numfashi ba ba dan kai ba da ba kago zahiri zuwa buya ba ba dan kai ba ba dan kai ba da ba za mu san asali ba ba dan kai ba asalin ma Allah da ba za mu san asali ba ba dan kai ba kai ka kasance asalin mu duka araba ba dan kai ba ba dan kai ba da ba za mu san Allah ba ba dan kai ba da ba mu yarda da kaddarar mubin Allah ba ba dan kai ba ba dan kai ba da ba za mu yi sallah ba ba dan kai ba ba dan kai ba da ba za mu yi azumi ba ba dan kai ba ba dan kai ba da ba za mu yi zakka ba ko da kudin mu makan Madina da ba mu je ba Allahu ka kai mu garin Madina ba dan mu ba Domin dahi. Allahu ka kai mu garin Madina ba dan mu ba domin dahi ba dan kai ba da ba mu samu soyayya ba ba dan kai ba soyayyar Allah wanda ya so ka ba dan mu ba ba dan kai ba kai Allah ya so kai ko ka so mu ba wai wai ba ba dan kai ba ba dan kai ba da zinubin mu bai buya ba ba dan kai ba ba dan kai ba dare ba zai zama rana ba ba dan kai ba da ba haske na alfajir zuwa hantsi ba ba dan kai ba ba dan kai ba haske ba za ya kora duhu ba ba dan kai ba ba dan kai ba da tsanani ba zai sauki ba ba dan kai ba ba dan kai ba da rayuwa ba ta yi mutuwa ba ba dan kai ba ba dan kai ba da duniya ba ta yi farko ba ba dan kai ba ba dan kai ba azal abad ba za su zamo ba ba dan kai ba da ba komai ba za a yi batun kowa ba ba dan kai ba da ba jira tauraruwa ba ta yi farko ba ba dan kai ba da ba arshi na rabbana ba zai farko ba ba dan kai ba da babu kujerar ikon ilahu da ba ayo ba ba dan kai ba da ba lahu allan ilahu da ba ayo ba ba dan kai ba kalam da samsam bai zana kaddarar kowa ba ba dan kai ba ya wallahi ba za su zo da sakonni ba ba dan kai ba